Kusan da wani abu ɗaya, we never let you rest. Ba za mu taɓa barin ku huta ba, amma ta hanyar kawo muku zafin fina-finai masu kyau every week. A wannan sati ma muna da wani fina-finai wanda Sultan ya gadi ya kawo su. Masana wannan jerin fina-finai kusan kimanin guda 8 ne, wanda zan iya bayyana cewa dukkanin fina-finan za ku so kallon su, masanan za ku zo jin ya wa'innan fina-finan suke. Amma sai dai ban da enough time da zan tsaya baku hoto game da bayanan fina-finan da kuma da su kasance da ni ma dai ban kalla ba, amma na san da cewa dukkanin fina-finan za su burge ku kuma sannan suna da kyau. Fim na ɗaya wanda Sultan ma ya yi bidiyo a kan shi lokacin da ke fassara shi saboda yana jin daɗin fassara fim ɗin, shi ne fim mai suna Rikicin Zamani. Labarin Rikicin Zamani gaskiya labari wanda zai matuƙar burge ku kuma sannan labari ne da ke tsammanin cewa kuna buƙatar irin shi. Wannan shi ne fim na farko. Sai fim na biyu wanda shi ne wanda muka muku mai suna Tsohon Gida. Wato Tsohon Gida shi ma irin labari ne na kamar mayakan jirgin sama wanda cewa shi na taɓa yin irin shi, amma dai wannan ma dai fim na daban ne. Sai fim na uku wanda shi ne zai kasance mai suna Tafiyar Ajali. Kuna jin fim ɗin kusan da cewa dole zai yi kama da fim ne na hatsaniya da kuma rasa rai a cikin shi. Sai fim na hudu mai suna Sabon Tako. Labarin Sabon Tako shi ma ina tsammanin cewa zai burge ku kamar yadda kuke son fina-finai, wanda wannan fim ɗin shi ne fim na hudu kenan gaba ɗaya. Fina-finan guda 8 ne. Sai fim na 5 wanda shi wani 'yan sanda ne baya da ƙura. Fim na 6 mai suna Manoma, wanda shi ne fim na 6. Sai fim na 7 mai suna Satellite, shi ma labarin na 'yan sin ne kuma ina tsammanin cewa zai burge ku. Sai Last of the List, The End of the End, fim na ƙarshe, shi ne fim mai suna Shi Kafansa. Wannan suna jerin fina-finai guda 8 wanda muka ce ya kamata a ce mun kawo muku. A dukkanin sati muna kawo fina-finai wanda ya kamata a ce kun kalla ko a haɗe ko daban-daban dai muna kawo muku kuma kun sani kuma kuna bibiyar mu, muna godiya inda kuke bibiyar mu a koda yaushe, so kuna jin daɗin haka fina-finan mu, muna godiya da haka. Wannan da suna fina-finan kawo muku a wannan sati fim guda 8 kenan, wanda duk wanda mutum yake bukata sai ya ɗauka number wayana. In kana kallon bidiyon a YouTube ne, za ka ɗau number wayana kan magana a WhatsApp ko a Telegram, za ka ganta a cikin bidiyon. Kuma kana kalla ne a TikTok sai ka profile, kuma kana kalla ne a Facebook ko shafuka daban-daban, za ka gani a cikin profile ka ɗauka kan magana domin kwama shekalan dukkan fim da kake bukata a cikin Hausa. Muna tuwo American film amma gaskiya ba sosai ba, kuma muna tuwo American film sababbi masu kyau.